Aba kira. Ya oke. Ni pun tak kena pasal sama Allah. Kau ni macam macam mana nak buat dalam live aja. Jangan cepat apa dah lah. Aba kira hang cepat ke masih pa? Ye. Sekarang ke mana? Mana? Macam dua. Aba kira. Nam, di mana? Tu. Shine ko itace. An gane shine ko itace ba. Ni dai ni kadai nake tafiya me wani shine ko itace. Ko asawu. Ko ku san wana. San mana. Wallahi shi. Ai me wani shine. Wallahi me wani shine. Wallahi shine. Kai dan Allah ban gane wani shine wa. Ya na zo zan tafi masallaci ku ni ace mu wani shine. Kai dan Allah ku rena mu wa yau mane me wani shine. Ma ku ci da kuma ya ni. Ya kai ne suke maka dariya ko kurin na tawo zan ko kurin suke ce mu wani